Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Tsohon na hannun daman Kwankwaso ya ƙi yarda ya yi aiki a kwamitin kamfen ɗin Peter Obi. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin ajiye cikakkun labaran na wannan lokaci. Aminu Dabo ya fitar da jawabi bayan ganin sunan shi a cikin 'yan kwamitin yakin neman zaben Peter Obi. Tsohon kwamishinan na jihar Kano ya ce har gobe yana nan a APC, babu abin da ya hada shi da jam'iyyar LP. Dabo, wanda ya rabu da jam'iyyar Kwankwasiya, ya shiga APC a gabanin zaben da aka yi na shekara ta 2019, ya yi kira ga Obi da ya fasa takara. Aminu Dabo ya maida martani ga na musamman a sakamakon ganin sunansa da ya yi a cikin kwamitin yakin neman zaben Peter Obi a zaɓe mai zuwa na 2023. Daily Trust ta fitar da rahoto a ranar Talata inda aka ji hadimin ɗan siyasar Abdullahi Usman ya fitar da jawabin ne nasa akan shi daga jam'iyyar LP. Abdullahi Usman ya ce tsohon ɗan takarar gwamna na jihar Kano cikakken ɗan jam'iyyar APC ne wanda babu abin da ya hada shi da yakin neman zaben Peter Obi. Architect Aminu Dabo ya tabbatar da cewa ba zai karbi wannan aiki ba, yana mai karawa da cewa ba a tuntube shi domin jin ta bakinsa kafin fitar da sunansa ba. Dan siyasar ya kara da cewa a matsayinsa na dan jam'iyyar APC mai rijista kuma jigo a jihar Kano da matakin tarayya, ba za ta yiwu ya yi wa wata jam'iyya aiki ba. Ina ba da haƙuri cewa dole in yi watsi da wannan mukami, har yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne. Kuma ya ƙara da cewa zan dage wajen ganin nasarar Asuwaju Bola Ahmad Tinubu da abokan takararsa Kashim Shettima da kuma 'yan takarar APC na zaɓen gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sulangaro a zaben shekara ta 2023 mai zuwa. Jaridar ta ce Dabo ya ce yana goyon bayan takarar tsohon gwamnan Lagos wato Asuwaju Ahmad Bola Tinubu a matsayin ɗaya daga cikin dattawa kuma jagororin APC a Kano. Ina so in tabbatar wa duniya da hidimata wajen ganin nasarar Asuwaju da kuma Kashim Shettima a zaɓe mai zuwa. Dabo ya yaba wa ɗan takarar na LP saboda yadda ya nuna jajircewa wajen takarar kujerar shugaban ƙasa. Ya ce ina ma zai haƙura da neman mulki a shekara ta 2003. A jawabin Dabo ya yi kira ga abokin nasa ya bi sahun Tinubu a APC, sannan ya yi godiya da har aka ga cancantarsa sunan shi a kwamitin yakin zaben na LP. To jama'a, duka an maka kawo karshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha mai albarka Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, sannunku da jimirin saurare. Mun gode, a huta lafiya.